Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan kai sabo ne a wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa don sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Yin hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani subscribing kyauta ne. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Dakarun sojin sama a ƙarƙashin atisayen haɗarin daji sun samu gagarumar nasara a yakin da suke da 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma musamman a jihar Katsina, Sokoto da kuma Zamfara. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Major General John Ineche, rundunar soji ta sanar da cewa ta lalata sansani biyu na 'yan bindiga da wani kogon da 'yan bindigar ke zama a ƙarƙashin jagorancin Hassan Tagwaye da ke ɓuya a dajin Damboro da ke dajin jihar Zamfara. A cewar sanarwar, rundunar sojin ta ce ta kashe manyan kwamandoji da membobin ƙungiyar 'yan bindigan ta hanyar yi musu lugudan wuta a sansaninsu a ranar 23 ga watan Yuni na shekara ta 2020. Rundunar sojin ta ce ta kai harin ne bayan samun sahihin shaidun gani da ido daga na'urar leƙen asirin ISR wacce ta leƙo sansanin da wuraren ɓuyan makaman 'yan bindigan da kuma kogon da suke ɓuya domin fakewa idan aka kawo musu hari. Bayan tabbatar da shaidun ne sai rundunar sojin ta aika da jiragen yaƙi mai ƙarfin aman wuta zuwa dajin domin ƙaddamar da hari akan 'yan bindigar da sansaninsu da sauran wasu wuraren ɓuyensu da na makamansu. A cewar Ineche, binciken rundunar sojin ya tabbatar da cewa an kashe hatsabibin shugaban 'yan bindiga Hassan Tagwaye tare da ɗan uwansa Hussaini Tagwaye a yayin kai farmakin. Kazalika an kashe wasu 'yan bindigar da dama tare da raunata wasu da ake zargin sun tsere duk da sun samu raunuka. Rundunar sojin ta buƙaci mazauna yankin da su saka ido domin kai rahoton duk wani mutum da aka gani da sabon rauni mai cike da halamomin tambaya. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa gami da yin sharing domin ta haka ne kuke ƙarfafa mana gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labarai a koda yaushe. Mun gode.